kullum nakan ba da misali da wando da zani. In ka je kasashen laraba ko saudiya ka je za ka ga masu ɗaura zani. In ka je china, indonesia maza suna ɗaura zani. Amma yanzu da dinnan wannan limaman za su ɗauro zani, gobe kowa ya ce wa matarsa ba ni ke wanda aran zani, dinnan mu ɗauro zani. Kukanku yanzu ya zama labari a Gombe. Ta zaɓi na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai jiya malam daura yana tafsiri, wato duk na kusa da shi din nan zani suka daura. Zani wani ma sai hudu ba ce ko me yake faruwa ne a gwamnati, saboda ba a san namiji da daura zani ba. Amma an ka je Indonesia zaka tarar da sheikh ustaz ya malam ya daura zaninsa kuma ya rike aswakinsa yana innal hamdalillah. Ka kalli ƙasa ka ga zani, ka kalli sama ka gani ga kuma yana innal hamdalillah fa inna asdaqal hadisi kitabullah. Saboda al'adar su haka ake. To kaga wannan shine misali da suma. Zani ba laifi bane, amma a yankin da ba a daura shi ka daura sai zama matsala. To haka suma ba laifi bace, amma an ka batta a yankin da ba a barinta sai ka jawo a zage ka kuma kai ka jawo, saboda mutane ba su saba ganin al'adar wannan ba. To Allah ya sa mu dace.